African Hausa TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya. Ma'abota tashar African Hausa TV, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Dan Allah dan Annabi, idan wannan shine zuwanka na farko, to ka danna mana ƙararrawa. Ke ma in shine zuwanki na farko, ki mana subscribe sannan ki danna mana ƙararrawa. Kai ma kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. A yau za mu je ga jerin shugabanni da suka mulki Najeriya tun daga samun 'yancin kai har kawo wannan lokaci. Shugaba na farko Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya mulki Najeriya tsawon shekaru 6 daga shekarar 1960 zuwa ta 1966. Sai Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe, wanda ya jagoranci Najeriya daga 1 ga watan Oktobar 1963 zuwa 16 ga Janairun 1966. Sai Major General John Thomas Ironsi, wanda ya jagoranci Najeriya daga 16 ga Janairun 1966 zuwa 29 ga watan Yulin 1966. Sai shugaba na uku Janar Yakubu Gowon, wanda ya jagoranci Najeriya daga 1 ga watan Agustan 1966 zuwa 29 ga watan Yulin 1975. Sai na biyar Janar Murtala Ramat Muhammad, wanda ya jagoranci Najeriya daga 29 ga watan Yuli na 1975 zuwa 13 ga watan Fabrairun 1976. Sai kuma Janar Olusegun Aremu Obasanjo, wanda ya jagoranci Najeriya a karan farko a 13 ga watan Fabrairun 1976 har zuwa 1 ga watan Oktoban 1979. Daga nan sai Shehu Usman Aliyu Shagari, wanda ya jagoranci Najeriya daga 1 ga watan Oktoban 1979 zuwa 31 ga watan Disambar 1983. Major Janar Muhammadu Buhari a karan farko ya jagoranci Najeriya daga 1 ga watan Disambar 1983 zuwa 27 ga watan Agustan 1985. Daga bisani Janar Ibrahim Badamasi Babangida daga 27 ga watan Agustan 1985 zuwa 27 ga watan Agustan 1993. Sai kuma Chief Ernest Shonikan, wanda ya jagoranci Najeriya daga 26 ga watan Agustan 1993 har zuwa 17 ga watan Nuwambar 1993. Daga nan sai Janar Sani Abacha, wanda ya jagoranci Najeriya daga 17 ga watan Nuwamba 1993 zuwa 8 ga watan Yunin 1998. Sai Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar, wanda ya karɓi Najeriya a ranar 9 ga watan Yunin 1998 zuwa 29 ga watan Mayun 1999. Sai kuma Janar Olusegun Obasanjo, wanda ya mulki Najeriya a matsayin farar hula, inda ya soma daga ranar 29 ga watan Mayun 1999 zuwa 29 ga watan Mayun 2007. Sai kuma Umaru Musa 'Yar'aduwa, wanda ya jagoranci Najeriya daga 29 ga watan Mayu na 2007 zuwa 5 ga watan Mayun 2010. Sai kuma Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya karɓi Najeriya bayan mutuwar shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa a ranar 6 ga watan Mayun 2010 har kawo 29 ga watan Mayun 2015. Sai kuma Muhammadu Buhari, wanda yake mulkan Najeriya tun daga 29 ga watan Mayun 2015 har kawo wannan shekara ta 2022. Waɗannan su ne jerin shugabanni da suka mulki Najeriya tun daga samun 'yancin kai a 1960
har kawo yanzu da muke wannan rahoto na shekarar 2022. To kun ji jerin shugabannin fa da suka mulki Najeriya. Idan kuka ci gaba da kasancewa da tashar African Hausa TV, za ku ci gaba da samun labarai na abubuwan tarihi na Afirka da Najeriya, har ma da duniya baki ɗaya. A tasharmu muna kawo tarihin manya-manyan mashahuran mutane, tun daga masana'antar Kannywood, masana'antar Bollywood da duk wani fanni na rayuwa. Dan Allah dan Annabi, idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki mana subscribe, sannan kai ma kai mana subscribe, kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. African Hausa TV, tashar labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ki danna mana ƙararrawa domin sanar da ke sabuwa ko kai sabon ɗauka a duk sanda muka sanya.